John, the wicked producer. Ga kuɗinka. Ai, bai yiwuwa 200 zaki ban saboda 200 muka yi da ke. Bai yiwuwa ai abin da muka yi da ke haka zaki bani sai kin bani. To ai ni su kenan suka rage man kai hakuri. Bai yiwuwa ai abin da muka yi da ke haka zaki bani sai kin bani. Canji na kai hakuri kawai ka ansa. Bai yiwuwa ai abin da muka yi da ke haka. Malam lafiya. Wai ta hau keke na ne mun yi da za ta ban 200 to muna zuwa kawai ta mutane ta yan hakuri ne kawai kai hakuri dan Allah ka ansa. Bai yiwuwa ai abin da muka yi da ke haka zaki bani sai kin bani. Kaga kai musulmi ne kawai ita mace ce. To ai ni su kenan suka rage man. In ku za ku biya kawai ku biya ni kawai kuɗin na sani saboda sun da fito ne ma. To ya Amira mata ɗagin ta mu sai mu tafi. To kuma haka ni lahalu mai da mata. Ka gane kai shikenan kawai sai an jima kai mu je lahalu. Malam lafiya? Ya kuke ta bina? Lafiya kuke ta bina? Kai maza kudin mu 200 na ma aro ta. Wallahi 500 din nan aro ta ne. Ake na aka da ita.